Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Arewan BTC, tashar da zamu riƙa kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology da yanda mutum zai samu kuɗi da wayarsa na Android. A yau dai na zo mana da yanda mutum zai samu $100 a kyauta a rana idan ka ba da himma. Kafin mu je ga nuna mana yanda mutum zai samu, ga wanda bai danna mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓa all saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Ni dai nawa link ɗin yana a WhatsApp, amma ku naku zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyo. Idan kuka zo kuka diba a description sai ku ɗauka. Za ku yi clicking kan abun ga ɗin sai ku zaɓa Google Chrome ko kuma website ɗin da kuke amfani da shi. Idan kuka shiga zai buɗe muku wuri kamar haka. Da ya buɗe muku wuri kamar haka, za ku ga wajen da za ka yi download idan kana da iPhone, kuma Android phone ne da kai ga inda za ka yi download. To za ka ga wannan abun ga daga nan, shi idan ka zo wajen wannan abun, wannan za ka copy shi sai ka danna copy nan wajen. In ka danna sai ka copy shi, in ka copy shi sai ka zo ka yi download apps kamar haka. Ni na riga na yi install ɗin na, kai ma za ka yi ma naka install. Bari in open ɗin shi. Cikin application ɗin zai kawo muku waje kamar haka. In ya kawo muku waje kamar haka, za ka ga daga nan ƙasa, daga nan an sa register. Idan ka zo ba za ka danna wajen login ba, ba za ka danna nan ba, sai ka danna register. In ka danna register kamar haka zai kawo ka nan. Daga nan wancan abun gaɗin nan da na ce kai copy farkon nan, daga nan za ka zo ka sa shi. Wanda na ce kai copy ɗin nan, wanda na ce kai copy a can kamin ka yi download application, shi a nan za ka zo ka rubuta ka sa shi sai ka danne shi. In ka danne nan wajen sai kai paste ɗin shi nan, sai ka zo ka sa sunanka, full name ɗinka, sai nan ka zo ka sa email address ɗinka, nan kuma sai ka sa password. Amma password ɗin suna buƙatar ya zama akwai capital letter da small letter, sannan kuma ka sa wani character cikin irin at, ko kuma ka sa dollar saka, ko kuma ka sa wani abu akan ko ka sa hash. Sai ka zo sai ka sa kuma nambobi suna bukata, sai nan kuma ka maimaita, sai ka zo ka yi clicking kan nan ka kunna, sai ka da ka yi clicking kan nan za ka ga nan wajen ya buɗe, ya kawo maka blue. Da ka danna shi zai login da kai, zai kawo ka wuri kamar haka. Da ka danna zai kai ka cikin email ɗinka, ya ce ka je ka yi confirm. Idan ka je cikin email ɗinka za ka je, idan ka yi confirm ɗin email ɗinka sai ka dawo daga cikin option. Idan ka dawo zai kawo ka nan, sai ka zo ka sa email address ɗinka a nan. In ka sa email address ɗinka nan, daga nan kuma sai ka sa password ɗin da ka sa farko. In ka sa sai ka zo ka danna login. Da ka danna login zai kawo ka wurin da ka sa abun ga kuma login. Da ka sa email ɗinka zai kawo ka nan wajen da ka sa pin ɗin da za ka ta login da shi. Sai ka zo ka sa pin ɗin guda 6, sai kuma ka maimaita ƙasa guda 6. Da ka danna sai ka zo daga nan ƙasa sai ka danna continue. In ka danna continue za ka jira zai buɗe maka wuri kamar haka. Idan ka dawo daga nan sai ka zo ka danna wajen profile ɗin nan. Ka danna wajen profile za ka ga an sa nan abun ga claim reward. Idan ka shiga claim reward za ga an kawo maka nan wajen. Nan za ka zo sai ka yi claim reward ɗinka, za a baka coins ɗin abun ga application ɗin ga za su baka 34. Idan suka baka 34, ya kama 34 ɗin zai zama 5.1 USDT. In ka yi referring mutum ɗaya za su baka kuma 5.1 USDT. Ya za ka yi ka samu kuɗin ka yawa? To za ka dawo daga nan sai ka zo sai ka shiga wajen abun ga referring ɗin nan. In ka shiga referring za ka ga daga nan sai ka zo sai ka click ɗin nan wajen. Ka yi click ɗin kan wajen ga sai ka ɗauka, sai ka je ka tuttura ma abokaninka. In suka yi register za ka samu coins ɗinka na ƙara yawa. Daga nan kuma ƙasan ga za ku ta ganin inda abokaninka suka zo suka yi abun, wanda suka yi register daga ƙarƙashin ka.
sannan kuma idan ka zo nan wajen my account zaka ga wallet address ɗinka, zaka ga wallet address ɗinka gashi nan da Gmail ɗinka da sunanka da kasa komai duk zaka gani nan kuma da account security ɗin nan duk zaka gani. Daga nan idan ka zo daga nan ƙasa in kana son ka sa fingerprint ɗinka zaka iya sawa nan kuma duk gasu nan dai sai ka shiga cikin apps zaka ga wasu abubuwa. Sannan kuma idan ka koma home ɗin nan zaka ga zaka iya withdraw ɗin shi zuwa wallet ɗinka, gasu nan zaka iya withdraw shi zuwa wani wallet. Idan ka danna withdraw zaka ga sun kawo maka wajen withdraw, zaka iya withdraw shi ga wallet ɗin da zaka iya withdraw shi gasu nan ka gani. Akwai BNB gasu nan da Ethereum cikin wallet uku zaka iya withdraw shi gaba ɗaya abinda kake son kai withdraw cikin wallet uku, amma zaka sai ya kai abin ga. Idan ka zo daga nan home in ka zo wajen claiming din nan zaka ga wajen claiming din nan da ka danna kan claiming haka, da ka danna kan claiming zaka ga za su ɗiba maka kwanakin da za a yi kamin su baka rewardin. Ka danna kan claiming zai ɗiba maka kwanakin da za a yi kamin su baka. Ina wadda su ɗiba mun abin ga March 1st za su yi mun releasing din wa'anda na yi referring. Yamma idan ka danna zaka ga za su rubuta maka ranar da suka yi maka. Ka gani kamar haka sun gaya mun cewa you can claim your reward after abin ga 1 March 2020. Sannan zan zo in yi claiming din su. Kama idan ka haka nan za ka yi claiming su. Idan ka yi hankuri nan da ɗan wani lokaci za ka cire abinka, kuma daga nan kuma kana ƙara referring abubuwan ka suna ƙara yawa. Idan bidiyon ya burge ku danna mana like ku share saboda wasu samu su ƙaru.